To madalla masu sauraron shirin kaddara ko ganganci na Basal Baby Nice ta ku gida kuma gashi mun kara dawowa inda yau wafa mu zagaye ba saboda tafiya mun gaggaji kafafuwan mu suna ta ciwo dan ma mun shashafa magungunan da zamu wuce gajiya mu. To gani da bazaura mai dogaro ga Allah a karo na 20. Masu sauraro idan ba ku manta ba mun tsaya ne a inda muka ji ta ce tun wannan 20,000 din ta farkon aure ba ta ƙara haɗa ido da wani kuɗi ba sai 2,000 da ya bata da sallah sai kuma wata 5,000 inda lokaci ya cin mana. To me ya ci gaba da faruwa? Mune miki barka da zuwa. Yawwa assalamu alaikum. To daga wannan 5,000 dai to rayuwa haka muka ci gaba da gurgurawa idan an samu an ɗan turo za a yi sati 2 sati 3 to shi matsalarsa ƙaryar yana gyara yana gareji bayi da lafiya to ka san duk abin da za ka yi wa Allah ƙarya akan shi kuma sai ya jarabce ka. Sosai. Yawwa to idan ya bani kamar misali kuɗin zai kai ni sati 1 to sai mun yi sati 2 ko 3 duk yana jana da wannan gidogar to ni ban tashi fahimtar hakan ba. Sai da tura ta kai bango kin san idan an lullube ka da wasu kalaman wani abun ba gane shi kake yi ba. To a haka muna ta tafiya don lokacin musamman ka da ɗan tsari. Yawwa dan da za mu yi auren na nuna masa ina da nauyi akwai yata da ba kai ta nayi ba ta tafi kuma gaskiya zan bi sawunta sai kuma kanwata da nake tare da ita ce duk bani da matsala zan iya zama da kayana. To muna zanne da su to wannan sana'a ta wata kiwon kajin sai na gaya za a yi in samu jari tunda na tattara wannan kuɗi na yi hidindimu ban ci bashin kowa ba amma kuma na nuna mai an ci bashi. Yawwa sai na sa duk waɗanda aka na yi ƙaryar sun ban kuɗin mutum 2 da yarmu da ƙanina duk sai na sa su rinka matsa masa wannan kuɗi su fito. To suka mammatsa masa dai a haka wannan 200,000 dai ta fito. Ya bayar da ita to sai na yi jari da ita. Na yi jarin ina siyo kajina in rena su girma in nemo masu saya da kaina na fita nemo kasuwata kuma Allah ya sa na dace na samu masu siye masu nama ne masu sari ne duka ana zuwa wannan gida cikin kankanin lokaci sai na yi suna a gurin. Yawwa za a zo kuma kana so in koya maka dabarun kiwon na gida da na bitinari duka ina yi to sai ana zuwa. Sai aka bugo min bana ma na sa a kofar gida shikenan kasuwa tana ta garawa to da yaga ina samun kuma kuɗi to fanan ma yan dabarbaru ba ni aro ta can ko wata hidima ta faru ko inda ya dan san mun sai ya bata sai ya fahimci na ji jiki tukunna sai ya sake bayyana ya shiga inda ba a daga waya in ta kiran waya a haka dai har Allah ya bamu rabo a haka yawa na samu cikin ɗana kuma shi in ya tafi yana yin wata 3 bai dawo ba. To muna nan a haka aka samu cikin wannan ɗade a haka ƙarya ta nan gaskiya ta can in an yi ƙarya 10 za a samu gaskiya 1 to dai haka dai har dai na fahimci waye shi. Sai nake koka wannan amini na shi sai ce min in baki manta ba na taɓa gaya miki yana da alƙawarin banza. To abin da nake nufi kenan bayi da magana ɗaya. To a haka dai an ta Sama'u dai in kula da kan wannan ta in kula da kaina ta wani guri ya dan san mana in ya ban 10,000 yan yi sati 3 2 aka zo ne 20,000 ya canja yana bani 20,000 zan yi sati 3 sati 4 to a haka dai na tura aka ɗauko min wannan yatawa ƙaramar. To ɗauko ta da aka yi sai na sake samun kaina a wata matsala saboda wannan lead down da take sakata jijiyoyin gwiwar yarinyar sun yi sanyi. Yarinyar idan ta zauna sai kin taimaka mata ta tashi gwiwar ta ba ta iya tada ita. Shikenan to shi kuma ni inda ya sayi zuciyata wannan ina zai sa ina zai aje kin ga dama ita bata san mahaifi ba ta da wayo sosai gaba ɗaya dai ni ta sani to sai ga abba ta samu ya goya ta nan yayi wasa dai
kamar shi ya haife ta, baya ma so in nuna mata ko da abanta wani guri koya. To yana ganin wannan matsalan shi ya ankarar da ni ma ce ki ga yarinya ne idan za ta tashi yadda take, to irin masu kafa buɗaɗɗu ne. To kuma ya ce to ai masu irin wannan kafafun sun fi kowa ƙarfi. Ya ita kuma haka ya ce in kai ta asibiti. Na ɗauke ta na kai ta asibiti. Aka yi hoto, kafin in kai ta asibitin baffana aka fara kawowa za a mai aiki a wani asibitin kashi a nan. Sai muka je. Sai to na je dubo baffan na, sai nake nuna likitan yarinya, sai ce ai dole hoto za a yi a gane menene matsalan. Ana yi kuma amsan da likitan ya duba sai ce me kike sa ta ne na yawan tsuguno? Yana ce masa babu, asali ma bana tare da ita, ta jima yanzu kwata-kwata watan ta 2 ne da dawowa guri na. Sai ce to gaskiya akwai abin da take. Sai na tambaye ta, na ce mama na ki faɗa wa uncle me ne kike yi? Ta ce kai ummi za ta yanka mutum. To ya ce ya haka, ba ke bane mahaifiyarta? Na ce ni ce, amma kaji mun ɗan rabu da mahaifin na batta. Ya ce na fahimta, ba ni ita. Sai ya ja zip ɗin jaka, sai ya ciro alewa ne da abun wasa, ya ta yaudaranta. Ya ce ta gaya masa. Sai ta ce mishi ba za ka faɗa wa ummi ba? Ya ce ummi ne. Sai ta sunkuya ta nuna masa yadda ake sa ta take. Sai ya ce sai an dinga gashin gurin kafa. To bawan Allah na, Allah ya saka masa da alkhairi, a wannan lokaci naira ta ban kashe ba. Shi yake ban kuɗi, ga kin ga gurin da nisa, biyan transport in kai ta, a sati sau 2 ake zuwa. Cikin ikon Allah riyan nan sai da ta warke, kafan ya miƙe. Da idonta an kawo ta da matsala, idonta nan ke kuraje suna fitowa a jikin giran nan ma da nai ta sintiri ganin likitan ido. Allah ya ba ta sauƙi. Sai na ce gaskiya ba zan yadda ba. Sai ce ki haƙuri, ki bar wa Allah, ya fi ki da kanki, batta da Allah. Sai na ce dama abun da na guda kenan. To duk lokacin da take zaune in kika ba ta abinci sai ta yi tagumi, sai ki ga hawaye yana bin idon ta. In kika tambaye ta me ya faru, ta ce wance da wance suna can ba a ba su abinci ba. Tana tunani. In ce a ba ta ba ku ne? Ta ce sai ta fara gaggaya min halin da wa'ancan suke ciki. Yawwa, to sai makarantansu ma na rasa babbar waya. To da na zo na samu babbar waya a group, ina ganin kowa ana saka in ɗanka na da matsala, kai a private za a gaya maka matsalar ka, sai kuma can sai a saka yi, sai a faɗi matsalar don iyaye su dinga dubawa. To kawai sai na ga halin da yaran nan suke ciki a makaranta. Sun yi canjin aji, malaman da suka san rayuwarsu lokacin da nake nan yanzu ba su bane. Wanda an ta samawun takaice miki magana, ita babbar har sai da ya koma idan an fita assembly sai ta zame ta koma cikin aji. Wannan abinci da ake kullo kowa tana tafiya da leda, he ta tsakuri na wannan ta tsakuri na wannan ta tara musu a leda. In an fito tara he ta haɗo kan kannan su ci. Tana ɗiba wa mutane. Saboda gida bata ba su sun ci ba. Dole ma na yau rikicewa, mafita nake nemuwa, ƙaddara ce ko ganganci. Idan za su tafi sai ta razana su da wuka. Kun ci ko ba ku ci ba? Sai su ce mun ci. To duk wanda ya tambaye ku kun ci abinci a gida, shi yasa ba a ba ku zo da shi ba. Yara suka rinka shiga haula'i, ga dotti, ba kitso, bayan kamfarci, ga sunan in uban yana nan sai ta yi ya ga 'ya'ya fes-fes da ya tafi kuma sai su koma gidan jiya. Abinci a gabansa in ta raba ta ba wa kowa. Idan ya shiga ɗaki ko kuma ta ce su tafi ɗakin su zauna su ci, idan sun tafi ɗakin ya ta je ta kwace ta juye ta hana su fitowa. Kai wallahi an ta sama a haka yaran nan suna ta fama, kowa ba zai fito ya gaya min ga halin da yaran suke ciki ba, sai rinka min jirwa mai kaman wanka. Ke kan kin je kin zauna ba za ki zo ba ne? Ki zo mana. A haka dai har na haihu. To nan ma ka zo ka samu kalubale. Ga kalubalen can, yara sai na tura kudin makarantar wayancan manya. In ba su da lafiya an kai su asibiti sai an
neme ni. To a haka dai sana'an ina yi ina samu in toshe nan wannan matsalan waccan matsaloli haka nake rubuta su a takarda kafin kajin su girma. Ina da matsala kaza wallahi an ta Bikin dora musu larura. ina da matsala kaza za ta ci kaza za ta ci kaza kajin nan zan samu ribar kaza to zan yi wa wani kaza in kuɗin bai kai gaba ɗaya ba sai in kasa wani in rage masa wani in rage masa wani in rage masa a haka A dai rufe asiri. a haka an ta sama ubawan Allah nan wannan cikin na zo na saba da wancan a sai wannan a yasar a sai wannan a yasar shi kan wannan tun daga ranar cikin har ranar aihuwarsa ko allura ba a siya ba. Ina ba shi shawara ya ce min shi fa ba haka yake ba in bar shi kawai in aihun mana. Wallahi an ta Asma'u radda zan tafi asibitin aihu daga gidanmu zuwa asibitin kuɗin ɗan sahu 200 ne 250 ni da 'yan rakiyar tawa kin ga ya zama 500 kenan ko babu shi a cikin gidan. Na rantse da Allah a ranar wata jarabta na siyo dusar kaji na siyo kaji ba ko nera ranar gashi a azumi ne ran da za a kai azumi na 10 na kira gida a turo wadda za ta raka ni asibitin nan sai ita wadda aka turo na ce ta ara min 2000 muka shiga abin hawa muka tafi asibiti ina zuwa asibiti ina kayan aihuwa babu a je a siyo aka yi rubutu ita wannan kanwata an ta fita waje ta kira mamarta ta ce to fuga antuwanci a guri kaza gashi fa shine ta ce ina ta ai yanzu za su kira ta ina jakarta ita ce ta taho da jakar ita ce to ATM ɗinta yana cikin jakar duk abin da ake bukata dan Allah ta mini. Wannan din fa kake manta wallahi an ta sama uba dangin iya ba na baba makwabtaka muke da su sai na rike matar kamar uwa wallahi haka ta min wani abu daga gida da ita da yarwar da muka tafi kuma suka kamo hanya suka taho asibitin nan ga azumi na aihu karfe 10 na dare da rabi kin ga ba komawa gida ba hanya haka muka kwan suka yi wuce azumin nan sai karfe 10 na safe muka ebi jiki muka koma yana ta murna an aihu lafiya alhamdulillahi ga ɗasin time mai kaza ba komi an ta sama dama kanwata da ta je gida he na sa ko ta ganda da ake sayarwa a can gurinmu ba ta irin nan gasawa ake to mu can soya fatan ake na sa ta siyo min an ta sama wannan gandar da ita na yi jegon kaina a kajina na wari guda 2 na basu suna ta girma to Allah ya rufa min asiri da wannan gandar da wannan kajin na jinyaci kaina ƙwayar hatsi in bawan Allah nan ya kawo cikin gidan nan da sunan ina jego in biya shi gobe kiyama babu kwana ran da na cika kwana 5 da aihuwa ya sa kafa ya tafi sai da nayi 40 ya dawo. Bai sanya aka yi waɗannan hakika ba bai sanya aka yi na yi wa kaina sutura balle ɗan ba wallahi tallahi an ta sama'u haka yana dawowa ni kwa na ja jiki na kame yawwa kin ga ai lokacin an yi 40 na gane na ce to babu salon aiki ban nuna mai babu tashi hankali ba hayaniya amma bai san ina sallah ba na gane cikin makale idan na fito idan yana nan lokacin sallah na shiga ban daki zan yi alwala daga ban daki in shige dakin wannan kanwatawa sai in yi sallah na sai in koma daki kuka ta zaman da muka ta zama wallahi an ta sama sai da muka yi wata 8 a haka na rantsi da Allah da na yi wa dama da na je zan yi allura suka ce ba zai yi in yi allura ba sai yaron ya kai wata 6 na gane yawwa to ni kwai da ya kai 8 na je na yi allura da na yi na ce masa zan je in yi allura wai ba na son aihuwa da shi fa burin shi ya tara iyalai na ce a hakan ina ɗaukan nauyin kaina in tara iyalai ya hada gaya wa yayanmu na zan je in yi tsarin iyali shi fa ba so yake ba na ce fa zuwa zan yi in yi yawwa zan je in yi babu musu zan je in yi ba ja da baya kuwa na koje daga ƙarshe dai shi ya bada kuɗin ma da na je na yi wa allura ta na zo muka ci gaba da rayuwa a haka to sai na tura kanwata bakin ciki ya ishan ana cikin haka ina kallon irin haula'in da yara suke cikin malaman makarantar a kira ni dan Allah gashi dan kawo dauke an kira mahaifinsu an zauna da shi ke fashe musu da kuka wai maganin matsalar su uwarsu sai dama
headmaster ya taba kiransa ya ce masa fa ka yi haƙuri ku ci gaba da zama da mahaifiyarsu shine kwanciyar hankalin ka. Ya ce no, yanda kake ganin yara na din nan ko da ita ko ba ita haka zaka gansu ya ce to yanzu fa kai ka san yadda take da yaran a da, yanzu ba haka suke ba. To a haka dai sai bakin ciki ya ishan, ina yin wannan babbar waya kawai sai a rinka turo min irin matsalolin da yaran suke ciki. Yara ba sai a ce min wai aljani ya buge wannan wancan aljani yunwa ba? Na ce ni yara na ba su da aljanu. Ita babbar ya ta fita da gudu sai an kamo ta. Ta tsakiyan yanzu sai ki ga ta yanki jiki ta faɗi ta suma, ana ta musu riƙiya. Na ce ni ba su da aljanu, ina yin 40 na kama hanya na je gida. Da na je gida na sa aka ɗauko yara, to kuma ya ƙaura ya tashi daga anguwar da aka sanni da su. Ni uwarsu ce ba ita ba, sai wani sabon gidan sai ya koma can. To can kin ga ba a san ba 'ya'yanta ba ne. Azabar yau daban na gobe daban. Idan ya sa kafa ya tafi ta kulla gawayi duk ta dora musu su ta talle. Kudin transport ɗinsu da kudin wannan girkin da ake musu ya zama nata. Shi kuma dama mutum ne wanda idan gidansa ke kawai ke ce da komai. Na gane. Shi dai zai ɗau kuɗi ya bayar. Komai zai haɗa. Yawwa, makaranta dama ni ce, in sun je ni ce, in maya ne ni ce, to ba zuwa yake ba. Kan fom ɗinsu nan ba na ne, ni duk wata matsala ni ake tunkara. Da na je sai na je na ƙara musu da nambarsa, shi ma ya dinga ganin matsala. To hakan dai bai haifar da ɗa mai ido ba. Na zauna da yaran na ce musu me damu su. To a wannan lokacin zuwan da nai ba na daɗi ba ne, mahaifina ne bai da lafiya, kai min kiran gaggawa. To da na je ni kwata-kwata kwana na 6 a shekara 4 da nayi bana garin. Kwana 6 nayi da aka kawo yaran he nake tambayan su menene matsalar ku, duk kun rame kun yi yaya. To ita ta biyun ita ce mai wayo sosai kuma mai hankalin taimaki bayani ki fahimce ta. Ita ce min mama muna da matsalar mu dai babba ma abinci a makaranta mama, in an fito tara ba ma fitowa. Ina ce menene gaskiyar da aka ce yarki tana ɗiban abincin mutane? Ta ce tana ɗiba, ita ce za ta ɗan satar mana abinci sai mu ci. Wallahi tallahi an ta Sama'u sai mu ɗan ci. Ina ce shine matsalar ku? Ta ce to shine dai babban. Ina ce to ba damuwa, yanzu sa a rinka baku abinci a makaranta, in an muku haka akwai wata matsala? Ita ce to ya ragu. Sai na je makaranta yi muka yi tsari, don makarantar ana sayar da abinci irin 'ya'yan da ake kawo daga nesa nan. To da rana ba a kawo musu abinci, akwai mai yin abincin sayarwa. Sai na je sai aka sa yaran a wannan tsarin, kullum za a ba su abincin 450, kowa na 150. To sai na dawo. Da na dawo to duk sati zan tura kuɗin sati ɗaya na abincinsu. Kin ga ɗawainiyar ta ƙaru ko? Ga nan ga can ga nan. A haka kawai to kuloli na saya na ba mai security makarantar. Kuloli na saya guda 3 aka rubuta sunan kowa a jiki, sai a kai wa matan. To in sun gama cin abincin za su tafi su bar wa security kulolin. Wata ran sai aka yi rashin sa'a, ita babbar ba wannan abun da take ya tashi. Ita ma karamar ya tashi, sai ta tsakiya. To ita babbar ita take tattara kulolin ta kai. Ta tsakiyan nan da aka tashi sai bata kai kulan ba, sai ta koma da shi gida. Da ta koma da shi gida kawai uwar he ta ga kulan, wannan kulan fa, sai he da ta mata duka tukun sai ta yi mata bayani. Ta ce mamanmu ne ta siya ta bari ake abinci ake kai muku, to ba za ku ƙara zuwa makarantar ba. In ga ɗan abu kazan da zai sa ku je makarantar. Ita wato ga mai kuɗi za ta turo abinci a baku ko? Ta ce wa uban to gashi nan an ce ba ka ciyar mata da 'ya'ya, ana ba su abinci, ga textbook ma ta saya musu. Sai ya ce to Allah ya saka mata da alkhairi, ya ƙara buɗi, saboda duk wannan abin da ka sani a baya to duk Allah ya kankare shi. Bayan fitan nawa ya dawo hayyacin nashin, amma dai ba dai sosai. Tana samu tana dan juya shi in ta so. Yawwa, to sai ya dinga min addu'a. In ji yaran kenan. Da ya fita ya ce ai kun gama zuwa makaranta, wato ma abun ma burge shi yayi kenan. Ita ce ta turo kuɗi a baku textbook, ta turo kuɗi a baku abinci, to ba za ku sake zuwa ba. Daga nan sai aka daina. Nan a group ba na ganin yara sun je makaranta, ba na ganin homework. He na kira nake tambaya
aka ce ba komi yaranki suna zuwa, da yake daraktan makarantar sai ce a daina gaya min halin da yaran suke ciki tunda hankali na yana tashi, kuma in nayi magana mahaifinsu madadin ya ɗau mataki sai abin ya ƙara kwaɓewa. Kullum sai ana gaya min haka, sai jikina yana ban cewar ba sa zuwa. Kawai ana gab da azumi haka, na san hutun azumi kin ga mai tsayi ne, sai na ce to zan je idan an ba da hutu a idona sai in roƙi aban yaran taho da su mu zo mu yi hutu, zan gane matsalolin da menene yake samun su ake cewa suna da aljanu. Kawai na kama hanya na je na kira shi na zo ya kawo min yara, an ta Asma'u ana kawo yaran nan gab magariba ya kawo min su dukun tafiyar su manyan a bubbuɗe. To kawai abin da ya kawo min a raina, ta bari an ɓata min ƴaƴa, da yake ta ebo ƴaƴanta samari na wani gida baligai ta zuba a cikin gida. An haɗa an kwaɓa. Yawwa, na ce wa kakata kin gani abin da ido na gani, ta ce kwantar da hankalin ki dan Allah. Ta dai kwantar min da hankali, amma yadda na ga dare haka na ga safiya. Da safe kawai ai yadda kika ga dare kika ga safiya, mu ma dai yanzu ga safiya dai mun gani, lokaci kuma ya cin mana.